Miliyan 80 ba ƙananan kuɗi ba ne. Batun miliyan 80 da Abdul ya ba wa jarumi Adam A. Zango a kan gadon asibiti a yayin da yake jiya. Wannan lamari ya ɗauki ɗumi, cece-kuce ya ci gaba da ɓarkewa a kan batun kyautar miliyan 80 da Abdul ya ba wa jarumin a masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood yayin da yake kwance akan gadon asibiti yana jiya, wato jarumi Adam A. Zango, biyo bayan ibtila'in hatsarin da ya haɗu da shi a hanyarsa su dawowa daga garin Kaduna zuwa garin Kano a kwanar Ɗangora. Jama'a sun ci gaba da faɗin albarkacin bakin su, ta inda wasu daga cikin jama'a suke ganin cewa shi kansa Abdul din baya da naira ɗaya har miliyan 80 ɗin da zai yi kyautar ta. Kawai mai bi raha ce da barkwanci jarumin Adam A. Zango yayi a cikin faifan bidiyon da ya wallafa a yayin da suke nishaɗi da raha da ban dariya a lokacin da Abdul din ya ziyarce shi akan gadon asibiti a lokacin da yake jiya. Sai dai a gefe guda wasu daga cikin jama'a sun ci gaba da yayata tare da kwakwazo cewa ai ba a san sirrinsa kuma da abin da Allah ya hore mishi ba, maybe zai iya bada dai kyautar wani abu ko da bai kai naira miliyan 80 din ba. Maybe duk da hakan dai jarumin Adam A. Zango din kawai dai yayi wannan furci ne na naira miliyan 80 din a cikin raha da barkwanci. Wannan batu na kyautar naira miliyan 1 har 80 din ga jarumi Adam A. Zango daga Abdul sanannen dan TikTok din nan ba karaman daukan dibi ya ci gaba da yi ba, da inda jama'a suka ci gaba da barkewa da cece-kuce da kace na ce, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Kamar dai yadda ya faru, Abdul din sanannen dan TikTok ne wanda rana tsaka babu zato babu tsammani aka hangi Abdul din ya fara rabon kuɗi kamar babu gobe, ta inda yake rabawa mutane kuɗi. Jama'a sun ci gaba da shan mamaki a wannan kyaututtuka da Abdul din da yake yi rana tsaka babu zato ba tsammani, sanin kansu cewa Abdul din sanannen dan TikTok ne kuma wanda ya fara yin harkar comedy, ma'ana wasanni na barkwanci a manhajar nan ta sada zumuntar zamani sananniya, wato manhajar TikTok. A daidai wannan lokaci Abdul din an hange shi cikin faifan bidiyon da jarumin Adam A. Zango ya wallafa, wanda Abdul din ya wallafa wannan faifan bidiyo ne tare da shi da jarumi Adam A. Zango din da waɗansu wanda suka yi masa rakiya dubiyar jarumin Adam A. Zango a yayin da yake kan gadon asibiti, inda aka hangi jarumin Adam A. Zango a cikin faifan bidiyon yana wasa da dariya cikin barkwanci, yana magana cewa alkhairin shi ma ya iso gare shi, kamar yadda jama'a saura suke samun kyaututtuka na makudan kudade daga Abdul din a wannan lokacin shi ma tasu ta iso gare shi, kasancewar Abdul din ya bashi naira ɗaya har miliyan 80. Sai da a cikin wannan faifan bidiyo ba a nuno ainihin kudaden ba ko cek din su, sai dai a cikin faifan bidiyon jarumin Adam A. Zango ya ce nan ba da daɗewa ba za a saka cek na waɗannan makudan kuɗaɗe da Abdul din ya masa kyautarsa a halin yanzu. Ni ma yau dai alheri ya zo kaina. Yau mutumin ya zo min da wasu dunkulalen kuɗaɗe, akalla kusan miliyan 80. Don haka ku shaida, ku shaida, ku sa ido. Za mu nuna muku adadin kuɗin da kuma cek ɗin, karku da mu. Duk da dai wannan lamari da ya faru a wannan lokaci, jama'a dai sun ci gaba da kwakwazo da yayatawa cewa Abdul ya ba wa Adam A. Zango din fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood naira ɗaya har miliyan 80 din, duk da cewa ba a ga ainihin zahirin kuɗin ba a rubuce ko kuma madarar kuɗin kashi. Jama'a sun ci gaba da tofa albarkacin bakunan su, duk da cewa shi jarumi Adam A. Zango din ana ganin ya fi karfin naira ɗaya har miliyan 80 din, wadda shi ma bai wuce kyautar ta ba. Sai da a gefe guda jama'a sun ce alheri danko ne kuma kogi bai ki daɗi ba. Duk wanda ya yi maka alheri ko mai kankantarsa dole zaka ji daɗi a zuciyarka, zaka yi farin ciki kuma dole zaka gode mishi. Zan so ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section a ƙarshen wannan faifan bidiyo da nake kawo muku a halin yanzu, akan cewa shin kuna tunanin fitaccen ɗan TikTok ɗin, wato ɗan wasan comedy ɗin Abdul yana da naira ɗaya har miliyan 80 ɗin da zai iya kyautatta? Ku tuna fa miliyan 80 ake magana, wadda ko tsantsan mai kuɗi idan ya kyautar miliyan 80 dole zai girgiza, tabbas zai san cewa ya fidda kuɗi maƙudai. Kuma shi sanannen ɗan TikTok ɗin wato Abdul a halin yanzu, kuna tunanin cewa ko da yana da naira miliyan 80 ɗin shin zai iya kyautatta ga jarumin Adam A. Zango? Maɗu a comment section. Idan dai wannan karan ku ne na farko izuwa nan tasha ta mai albarka, zan so ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Idan kuma kun daɗe a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku yi mana liking, ku yi mana comment, kuma sannan ku yi mana sharing. Mun gode.